birnin ƙarƙashin ƙasa. Wata rana a ƙasar Turkiya, wani mutum yana aikin gyaran ɗakin ƙasan gidansa. Da ya zo kafa ƙusa a jikin gini yana bugawa kawai sai ya ji ginin ya rubta. Sai ya ji wata iska mai ɗumi tana fitowa daga gun. Ko da ya leƙa sai ya ga wani ƙaton kogo da ya kai girman ƙaramin ɗaki. A zatansa ƙaton aljihun iska ne irin wadda ake samu a yankunan sakamakon malalar duwatsu masu aman wuta. Don haka yake ganin ya samu wani ɗakin a cikin sauƙi. Sai dai abin da bai sani ba shine ɗakin da ya gani ɗaya ne daga cikin ɗaruruwan ɗakuna da ke cikin babban ɓataccen birnin da ke ƙarƙashin ƙasa. Bayan da mutumin ya ƙara a ƙofar girma kwatankwacin yadda zai iya shiga, yana haskawa sai ya ga rubututtuka a jikin bangon ɗakin. An yi su da yarurruka irin su Romanci, Girkanci da ma wasu yaren da bai sani ba. Ga mamakinsa kuma sai ya ga ɗakin yana da wata kucika. Don haka bai wata ba sai kawai ya sa kai, ya shiga ya fara yawo a ciki. Iya tunaninsa ya kare akan cewa duk yadda aka yi wannan ramuka sun wuce su samu haka kawai, face wani ne ya yi su. Ya canza tunani zuwa ga ko dai wata maɓoya ce ta hukuma ko kuma ta wasu ƙungiyoyin, amma kuma fa girman gun ya wuce duk yadda ya zata. Gudun kar ya ɓata gashi kuma ba wadda ya san inda yake, sai kawai ya dawo ya fito ta ƙofar da ya shiga, wato ta ɗakinsa. Yana fitowa bai zame ko ina ba sai ofishin 'yan sanda. Ya kwashe labari tsaf ya gaya musu, amma fa ba wanda ya sayi labarinsa domin a zatansu ƙarya yake. A cewarsu yana ba su labarin ɓataccen birnin Dorun Kuyu ne wadda tuni ya zama tatsuniyar birni, wasu ma cewa suke ƙarya ne babu shi. Sai mutumin ya ce da 'yan sandan tare da girmamawa, tabbas labarin wannan birni gaske ne. Don haka ya dage akan sai sun biyo shi sun je domin su gani da idonsu. Tarihin birnin Dorun Kuyu ya jima tsawon dubunnan shekaru. Wani katoton birnin ƙarƙashin ƙasa ne da ke yankin Cappadocia a ƙasar Anatolia wadda aka fi sani da Turkiya a yanzu. An yi shi a cikin ƙasa ta hanyar kwakware cikinta. Shekaru dubunnai da suka shuɗe, yankin gun yana cikin eriyar dutse mai aman wuta. Dalilin da ya sa ƙasar da ke can ƙasa ta gauraya da burbushin narkakken dutse, ta samar da wani dutse na musamman wadda ake kira da tub. Ba shi da nauyi kuma yana da sauƙin fasawa. Yana kama da dutsen da muke amfani da shi wajen goge kaushin ƙafa. Turawan yankin Europe suna amfani da irin wannan dutsen wajen gine-gine, amma dai birnin Dorun Kuyu aikinsa ya sha bamban. Zurfin birnin zuwa ƙarƙashin ƙasa ya kai nisan ƙafa 250. A iya shekarun da aka kwashe ana bincike, masana sun gano ɗore akan ɗorin ɗakuna har hawa 18. Gaba ɗaya birnin ya kwashe tsayi da faɗin kilomita 7. Akwai gidaje kimanin 22,000 a cikin garin. Akwai ƙofofi na shan iska ko in ce wunduna alal akalla guda 16,000. Haka ne ya ba da damar iska take iya shiga ta ko'ina kuma ta fita ta ko'ina a cikin birnin. Sannan suna da rijiyoyin ruwa da suke ɗebowa a can ƙarƙashin ƙasan birnin. Rijiyoyin bakinsu ya fita har waje, ta yadda mutanen zamani da ke sama suke iya ɗiban ruwa ba tare da sun san cewa rijiyoyin sun ratso ta cikin wani katafaren birni bane da ke ƙarƙashin ƙasa. Ɗakunan kwana suna daga sama-sama kusa da iska. A ƙasa kuma za ka samu duk wani abu da babban birni yake bukata. Guraren cin abinci, makarantu, guraren bauta, guraren wasa, kasuwanni, guraren kiwon dabbobi da dawaki, guraren karatu, mahauta, asibiti, katon gurin ajiyar abinci da nama wadda zai iya rike dubunnan mutane na tsawon lokaci da dai sauransu. Lallai akwai matukar abun mamaki a wannan birni da ke ƙarƙashin ƙasa. Amma suwaye suka yi shi, kuma meye dalilin gina shi? Masu nazarin kayan tarihi da dama na cewa fasalin ginin birnin ya ba da amsar dalilin da ya sa aka gina shi. Shine domin kariya daga mayakan mahara.
Akwai akalla ƙofofin shiga birnin guda 40, amma dukkaninsu an tsara su a gun da zarar an rufe ba za ka taɓa kawowa akwai wani abu a gurin ba. Haka ce ma ta sa aka manta da birnin na tsawon ɗaruruwan shekaru. Akwai kuma ƙofa ɗaya wadda ita ce kawai babbar ƙofar garin, tana da ƙaton murfin dutse wadda sai an tare ake iya rufe ta ko buɗe ta. Kuma dukkanin murafan ƙofofinsu ba sa buɗewa ta waje domin ta ciki aka yi su. Sauran ƙofofi da hanyoyin garinsu 'yan ƙanana ne ta yadda mutum biyu ba za su iya shiga a lokaci ɗaya ba. Kaga fa hakan zai taimaka wajen hana mahara su shigo da yawa a tare, domin na ciki su samu damar kwamushe su ɗaya bayan ɗaya. Sannan a kowace kusurwar hanya akwai makami domin kare kai duk lokacin da buƙatar haka ta taso. Sa'an nan kuma akwai kucikoki ta ko'ina in banda wasu 'yan tsirarin lunguna da basa fita. Don haka ta ko'ina za ka iya ganin mutum ya fito, musamman a lokacin yaƙi. Lallai wadda suka tsara birnin nan sun san me suke yi, domin kuwa kowace ƙofa tana da murfinta, kuma da ruwan sha za a iya sarrafa shi a hana shi zuwa wani ɓangare. Har ila yau dai akwai hanyoyi ta ƙarƙashin ƙasa da suka fita daga birnin Derun Koyo zuwa wasu ƙananan garuruwan su ma a ƙarƙashin ƙasar. Misali zuwa wani birnin ƙarƙashin ƙasa da ake kira da Kaimakli, tafiyar mul 4 daga Derun Koyo. Masu bincike da suka shiga cikin birnin Kaimakli na ikirarin cewa ya fi birnin Derun Koyo girma nesa ba kusa ba. A taƙaice dai ma iya cewa mun fahimci dalilin gina wannan birni, amma kuma suwa suka gina shi? To fa nan matar za ta kada mijin, domin ba wadda ya san takamaiman waɗanda suka gina shi. Kuma kasancewar gini ne na dutse ba zai yiwu a iya auna jimawarsa ba, sai dai akwai hasashen manazarta. Ɗaya daga cikin hasashen shine kabilar Hittites ne suka gina shi shekaru 3,500 da suka gabata. Hujja kuwa ita ce samun tsofin kayayyakinsu da aka yi a cikin birnin, kuma lokaci ya yi daidai da lokacin da kabilun suke fama da yaƙe-yaƙen mulkin mallaka daga kabilolin Assyria da na Misra. Zafafan mayakan kabilar Phrygians ne suka jawo ƙarshen kabilar Hittites. Bayan tarwatsa su, wasu kabilu sun zazzauna a cikin wannan birnin ƙarƙashin ƙasa. Haka mabiya addini da yawa irin su mutanen littafi ko in ce Christians. Bayan su kuma musulmai sun zauna, wadda ya zama na ƙarshe a wannan birni kafin daga baya aka manta da wanzuwarsa. Ga wadda Allah ya bawa iko zai iya ziyarar wannan birni da ke ƙarƙashin ƙasa. Amma ga wadda ya san yana da ciwon zargi wato paranoia, to a shawarce ya yi haƙuri kawai.